Za mu yi tallan ɗan siyasa in ya zo, ba za mu yi tallan Tinubu ba. Sunana Tahir Muhammad Fage, jarumi a masana'antar Kannywood. Ga irin tafiyar da take ana tafiyar gudanya da kanin wani a wannan masana'antar taku ta Kannywood. Me ya kawo aka ganin rabuwar kai tsakaninku da wanda suke tafiya ko in ce ake tafiya daban-daban? To wannan ai an sa a fili yake kibar doki. Wato ka san shi lamarin siyasa an ce ra'ayi ne ko kowa ya ra'ayinsa. Amma kakka bari abin duniya ya rufe maka ido ka kasa faɗar gaskiya. Ko me za ka samu, kakka bari ya rufe ma ido. Yi ƙoƙari ka faɗi gaskiya ba don komai ba. Nan duniya murna ce, lahira nan ne mabuga yake. Wannan shi ne kawai. Wani na iya cewar ba a ce zo mu tafi tare ba shi isa kuka ware daban domin sukar wata tafiyar ake yi. To, bara mu yi karatun baya. Lokacin da muka fara samun ɗanɗana kuɗin PDP take mulki, ai zuwa muka yi muka dunƙule, muka tsayar da mutum ɗaya, muka tura shi gaba. Muna ganin a lokacin shi ne zai iya kawo adalci. Aka nuna ba a son PDP. Ya wuce gaba ya yi shekara 8. Kai da kake mun tambayar a shekara 8 me ka tsinana ka amfana maka a arewarka? A shekara 8 me aka amfana maka a arewarka? Ga nan ayyuka da yawa da za a iya cewa jam'iyyar take mulkin wato APC ta yi wa arewa wanda ana tutar cewar aikin da arewa ta samu kudu ba ta samu wannan aikin ba. Gaskiya ne, zan iya cewa haka ne tunda an muku gidan mahaukata a Kaduna, ai muku prison a Kano. Sannan ɗan arewa aka ɗauko ɗan daura aka ce shi ne minista na aviation. Ƙiri-ƙiri ya rufe iyakar ɗin jihar Kano. An ba shi kuɗi ya siyo jirgi, ya je ya ɗauko haya yawa jirgin fenti. Ai duk aiki ne. Sannan mutanen da ake ɗiba, bari in ɗauko ma misali Brigadier General retired da aka kidnappers suka kama shi aka kashe shi, kaga shi ma aiki ne. Soja ya dawo gida, babba fa, soja babba, ba sergeant ba, ba kofur ba, ba staff sergeant ba, ba RSM ba. Ya dawo gida an shiga har gidansa, an kashe shi, an wa matarsa dukan kawo ka, kaga shi ma aiki ne. Sannan Attorney General yana kotu yana shari'a an sace shi, shi ma aiki ne. Chairman na local government, chairman na local government an sace shi, shi ma aiki ne. Basarake wanda yake kan kujerar mulki an sace shi, an kashe shi, shi ma duk an muku aiki. Ba aiki aka muku ba? Wannan batun da kake ta yi ina ganin gado fa aka yi tun da kan jam'iyyar ta PDP da kuka ɗauko kuka ɗora kawo zuwa APC kawo zuwa yanzu. Yawa. A PDP ka taɓa sayan buhun shinkafa 10,000? A PDP ka taɓa fargaba ka buga motarka daga nan zuwa ƙarfe 9 ka yi Abuja? Ba ma ganin taɓarɓarewar arzikin ƙasar ne da isa matsala ya kawo wannan. Kar ka manta an hira da wani da 'yan jarida ya ce mu ne muka ɗauko muka kawo su muka gayyace su muna ganin cewa Goodluck Jonathan ba zai bada mulki ba. Daga baya kuma ya zo ce ya bada mulki. Aka kasa sallama mutanen nan suka zauna suka kasa tafiya. Da bakin shi ya faɗa an hira shi abi ya ce shi ɗan jam'iyyar APC ne. Su suka ɗauko su. Ga da aka yi Boko Haram kawai muka sani. Kidnappers a APC ta fito. Idan aka ce Kannywood magana ake ta jarumin da yake faɗakarwa, ilmantarwa, ba da nishaɗi a fagen da Allah ya hore masa wannan kasuwancin. Katsam aka ganku a cikin siyasa. Can tare da bada ruwa ne aka koma da mun canza wannan ramin ko a samu ruwa a cikin wannan. Ba haka ba ne. Kar ka manta a Mexico ɗan drama ne gwamna.
Ranar drama shiga siyasa ba laifi ba ne, amma ka shigo ka faɗi gaskiya. Kada a baka abin da bai taka karya karya ba, za ka iya cinye shi a shekara ɗaya ko wata shida ka zo kana ƙarya. Me amfanin ƙaryar? Duk kalman da ka furta ana recording, in ka tafi lahira za a tambaye ka. Tsakanin ku da masu tafiyar can da ake ta kiran Triple R, wanda aka ganta ta ibi ɗarrukan wato jarumai zuwa garin Abuja, zuwa ma garuruwa daban-daban domin tallata takarar APC a ƙasa baki ɗaya. An ce wanda ya baya cikin wannan tafiyar kiran shi ne ba a yi ba. To ba gaskiya ba ne. Mu da muka tsaya muka nutsu muka fuskanci ba za mu iya tallata Tinubu ba ne. Ba abin da yawa arewa. Mu koma mu yi karatun baya, me Naja ta gaya mana. Tinubu ba shi da program akan arewa, ba shi da agenda akan arewa. Ita ba ta ce habbin shi ta yi ta tambaye shi, to a plans ɗinka yaya arewa? Ya ce arewa ba ta plans ɗinsa. Duk da makaman da ya ɗauka ya bayan arewa ciki har da 'yan Kano. To, na san da ka dosa kana so kai magana kan Ali Nuhu. Good. Ali Nuhu MD ne a Film Corporation. Kaka mata board ne, ba ministry ba ne. Sai can sun rara za a kawo masa. Da ni da kai ba mu san me budget ɗinsa ba. Sannan ihun da ake yi ana cewa baya taimakawa baya menene, ba a san me yake ƙoƙarin ginawa Kannywood ɗin ba. Sun san da 'yan kudu suka yi cakan shi da ya fara magana za a yi film village a Kano. Kuma da hadda bidiyo sai da ya magana is Ali Nuhu. Wani qualification gare shi har za a ba shi wani position ba. Har ya fara magana film village za a yi shi a arewa. Duk mutane sun manta da wannan, ba su san an yi ba. Kuma mutum ne da baya so ya fito dinga surutu, sai dai ka ga abu a aikace. Amma fa a zahiri daga cikin naku suna cewar har yanzu MD bai taka rawar da za a ce ya yi wa Kannywood ba, ya fi wa 'yan kudu. To duk wanda ya faɗi wannan ya jahilce shi, ya nemi gafararsa, in ba ka ba za su yi shari'a a gaban Allah. Ba dan Ali Nuhu na hawa ba ne. Lokacin da aka ba shi appointment na MD, gaba ɗaya su 'yan kudin bore suka yi. Dan me za a ba shi? Wasu daga cikinsu suka ce a'a, to amma ai ya shigo cikinmu ya taka rawar gani, ba za ka rena masa ba. Amma a mutanen mu ƙalilan ne suka yi mai addu'a, amma sauran Allah kowa ya dinga faɗa albarkacin bakinsa. Mu muke kashe kanmu da kanmu. Kuma ba komai bane, bakin ciki ne da hasada. Shi ne ya dunkule ya shiga cikinmu. Duk ran da ba mu cire wannan ba, har yanzu haka za mu dinga zama. Kar ka mata kudu ne za su yi fim, kaga mutum ya samu naira miliyan 100 da wani abu in ya sai da fim ɗinsa. A Kannywood in kai wuta ka samu miliyan 10. Da kuɗin da aka ce kuna kashewa a shirya fina-finai. Of course. Strategy na marketing ɗin ne. Shi ne problem. Strategy ɗin ne. A producers ɗinmu ƙalilan ne suke ba wa jarumai hakkinsu. Ƙalilan ne. Ƙalilan ne. Mu ƙarƙare da waccan magana da muka ɗauko ta tafiyar Triple R. Wataƙila ta yadda aka yi muku ne bai muku ba, da alama idan an ƙara za a iya tsinkar ku a cikin shirin, tunda akwai wanda aka ga sun fita kuma sun koma. Ka san kowa da nashi fahimtar. Kuma don jarumi yana Triple R, ni ba zan soke shi ba. Ra'ayin shi ne, siyasa an ce riga ce. Mu 'yan gwagwarmaya ne, waɗanda muke magana akan neman
hakkin arewa, yancin arewa muke nema. Ni mai magana. Bari mu yi zancen mata, mu ga mu koma baya. A tafiyar triple R da ake yi, a ce ta yadda aka yi muku ne ya yi kaɗan, tunda an hangi wasu fuskokin da suka yi adabu da tafiyar, kuma aka gan sun ƙara komawa. To, maganar sun fita sun dawo, ra'ayi ne kukan jaki, sai kai ta dukan sa yake, amma kawai sai ya buga kukansa. Akwai wanda ya ce ya shiga dan abokinsa ne, dan abokinsa yana ciki shi ma ya shiga. Sannan zan gaya maka dukkansu da ɗaya ne za su yi Tinubu, wallahi a baki suke bara. Wallahi a baki suke. Mun fito fili ne ba za mu yi Tinubu ba. Tinubu ne ba za mu yi ba. Arewa ba mu da tsaro, ba mu ga abin da aka yi a arewa ba. Na faɗi wannan. Ba kwa ganin abin da kuka tallata wata rana ko mu daɗe ko mu ji ba, idan na alkhairi za ku ce san barka, idan kuma na shirya na ku ce ina ma ina ma. To ai shi yasa muka yi a baya, a yanzu muka ce ba za mu yi ba. An mun talla APC a baya, mun yi Buhari. A yanzu ko muka ce ba za mu yi ba. Yanzu a wani gwadabe kuke? Muna gwadaban adalci da gaskiya. Sannan shugabanninmu na arewa da aka ba mukamai a gwamnatin Tinubu, ƙalubale ne a kansu. Domin da yayin da kuka ɗauko kuka zai ce na ba ɗan uwanku mukamai. Su ne ba su yi ba. Bari in sake dawowa ne magana akan me ba shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu. Wallahi ko ka fara babu sanin da yawan Nuhu Ribadu mutum ne straight forward, no going back. Bari in koma Adama lokacin da muka yi siyasar blackout. Duk Adama ni in ka ce cire da tijo zan iya jama baban mu mangwaro. Mursala in yaku. Wanda in ya ce ma to Nuhu Ribadu horonsa ne. Shi ma in ya ce in ya ce a'a. Me isa ya canza? To shi ne muke masa wannan tambayar. Why? A sanin da Nuhu Ribadu is a hero. Baya gudu don tsoro. Baya ja da baya. Why ya canja? Question ɗin da nake masa kenan. Idan aka ce za ku yi tallar ɗan siyasa, a wani tsagi kuke, sannan kuma a wani tafiya kuke? Za mu yi tallar ɗan siyasa in ya zo, ba za mu yi tallar Tinubu ba. A ƙarƙashin ina? Jam'iyyar ƙungiyarmu, Kannywood Forum for Political Awareness. Sannan last bit da nake so in yi shi ne zan kira Kashim. Ni na san da Kashim aka ɗebo yara marayu da mata wanda aka kashe mazajensu, yara aka kashe iyayensu, ya zubar da hawaye saboda tausayi. Amma ina masa uzuri ɗaya. Kashim yana APC ne, amma ba ta yi da shi. Tinubu baya son Kashim.